Labarai daga ƙasar jamhuriyar Nijar. Babu shakka ƙasar jamhuriyar Nijar ta fara samun 'yancin kanta, wanda sai dai a ce alhamdulillah. Shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Abdulrahman Chani yana kira da duk wani wanda ya san ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ne kuwa da ya dawo gida domin ya ci gaba da wasu al'amuran gabansa, domin kuwa ana neman masu aikin yi. Ko wannan neman masu aikin yi da ake ko na menene masu raro su ku bi mu har ƙarshen cikin bidiyon nan, wanda za mu bayyana muku irin al'amuran da ke faruwa a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Mai sauraro kan mu kai ka cikin har ƙarshen wannan bidiyon, da mana fatan da idan wannan lokacin ne ya shigar ka a cikin farkon channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka mai suna Face Hausa 24 TV, da mana fatan za ka dangwara alamar subscribing, kamar haka sai ka dangwara mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun cikakkun rahotannin labaran namu dai kai tsaye da zamura, musamman ma akan al'amuran da ke faruwa da muke kawo maka daga kasashenmu na Afirka da ma nan gida. Masu mu dai sai dai mu ce alhamdulillah, don ku a yanzu ƙasar jamhuriyar Nijar ta fara samun 'yancin kansa, musamman ma akan wasu matatan man fetur wanda aka riga aka buɗe a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin. Haka kuwa Abdulrahman Chani har ya yi kira da duk wasu wanda suka san 'yan cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ne, da ma cikin jamhuriyar Nijar ɗin, da wanda suka fito ma daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin neman abinci. Da Abdulrahman Chani ya yi kira da kowa ya koma cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, don ku a yanzu wannan matatan man fetur za ta riga ta fara aiki. Don ku a yanzu Abdulrahman Chani yana buƙatar ma'aikata wanda za a zuba su a cikin gidan na matatan man fetur ɗin. Masu raro dai maza da mata na cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, daga Abdulrahman Chani babu shakka ya yi kira ga duk wanda ya san 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin ne da ya koma, domin tasu kakarsu ta yanka tsaka, wanda sai dai a ce alhamdulillah jamhuriyar Nijar ta fara samun kanta. Amma masu raro, wannan kaɗan daga cikin gundanar rahotannin da muka kawo muku a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, sai ku bi mu cikin labari na gaba domin sanin irin wasu al'amuran da za mu kawo muku su ma dai ba tare da ɓata lokaci ba. Allah ya samu dace.